Abincin da na fi so. Me zan yi faɗa muku akan yan kukan mama na mai daɗi. Da kuma ɗan waken ta mai daɗi. Ta ce sirrin ta Maggi star, wanda ake yin ta da waken soya. Da wa'ansu sinadaran masu inganci da yake ba da ma'ana a cikin girke-girken ta. Amma ba ni da abincin da na fi so. Zan duk girkin mama na da daɗi. Maggi, girki mai inganci.